Gasar masoya na shiga na ji tsoron fita, na saka fata inda ba zai yau da cire ba. Ta fara da sa'insa ta kare da sa'insa, a hankali ya ƙauna ta shiga, na sanye ta ɗarsa, mun zaɓi zauna. Baka san wace ce Salma ba? Ina jiran ki. Game start. Ke Salma, ɗan zo mana. Ke Salma dakata, ya za ki rika bibiya ta? Wai ana soyayya dole ne? To bari ki ji in gaya miki. Idan baki daina mini haka ba, sai na yi miki abin da baki taɓa tsammani ba. Idan kuma ba haka ba, jikinki zai gaya miki. Fara sa'insa ta kare da sa'insa, a hankali ya ƙauna gasar masoya na shiga na ji tsoron fita, na saka fata. da matsala. Wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. An sace mu waya. A nan na aje waya ta aka yi ma ta sace mu. To kai yi banda abinka. Ka fajin nan wa zai ɗaukan ma waya? Na ga ko kaga ko wanda ya kama da barawo. Wallahi karka yadda, an daɗe ana mana sata. Ka yi caji kawai, kaga yau za a gane ɓarawon kenan. Wannan gaskiya ne. Ke waya ko ba ki da shi wannan magana. Kaga malam ka kiyaye mu. Ni duk ba wannan ba sai na shayi kowa ya fi da ainihin kasa. Kowa ya fi da ainihin kasa. Ni ba su min da waya. Shi jaka Afnan ba za a caje shi ba ne? Gaskiya ne.
Shi da ma kai barawo ne. Ce kai barawo ne. To yau Allah ya tona asirin ka dubu ka tace. Kuma sai na kai karan ka wani shugaban makaranta yanzu nan. Dan Allah ka yawo. Wallahi ba shi bane ne ba. Amma shi ya kaɗi ya ka. Na amince ne ne ba. Babu abun da ya dame ni sai na kai karan ka. Kai dan Allah ka yi haƙuri, ka rufa musu asiri. Don idan ka ji aka kore shi a makarantar nan bai san mafita ba. Ka ci sa'a, ka ci darajar wajen nan. Allah ya kada ka yi wasa da don za ta kona. Me saka fata inda ba zai yi na cire ba. Rasa insa ta kare da sa'insa a hankali ya kawana ta shiga na sani ta ɗarsa mun zaɓi zauna. Idan baka fita harkar yariyan nan ba tunani ba har hawan jini sai ya kama ka. Ba tunanin yariyan nake ba. Kawai tsoro nake kar ta kayar da ni. Saboda gaskiya abin nata ya fara bani tsoro. Ba a gasa da mace saboda ba sa'ariyanka bace. To ga mace mai kamar maza? Ta ya kake ganin za a fara? Zan iya taya ka? Me zai hana? Shikenan. Allah ya taimake mu. Amin. Tashi mu. Ke Salma, yanzu rashin mutuncin ya kai da zagin malaman makaranta? Har da ma shugaban makaranta? To yanzu nan gashi, takarda ne muka rubuta, za mu kai ofis na shugaban makaranta. Dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Ku taimake ni. Wallahi idan aka kore ni a makarantar nan abba na sai ya kusan kashe ni. Dan Allah dan annabi ya haƙuri ku taimaka min. Dan Allah dan annabi. Ku dakata. Ku yi haƙuri. Kun san yaro ba a biye wa shashancinsa. Kun san yaro ya tara rashin hankali, rashin tunani, da rashin sanin ya kamata. Na sani ta ɗarsa mun zaɓi zaunawa. Gaskiya ni mutum ne mara jin magana. Kin gane ai. Two, one. Kai malam dakata. Yanzu har wani farin ciki kake dan ka sa ta hawaye. To bari ka jin faɗa maka. Wannan ba shine zai baka damar lashe gasar ba, kaji ko? Sa'ar ki ɗaya ba da ke muke gasan ba. Da sai na yi miki abin da sai kin yi ladama. Gasar masoya na shiga na ji tsoron fita. Kana tunanin kayi nasara ne da har za ka samu damar zama ka yi karatu? Ko kaɗan, don yanzu aka fara. Yaƙi tana zuwa mutum ne wani lokacin ba tare da ya shirya ba. Amma yaƙi da ke ba na buƙatan shiri domin na san cewa ni ne mai nasara. Wani irin walakanci ne kina takawa mutane wurin? Kai malam dakata ba a yi min tsiwa. Ka ji ko? Let me done with your boss. Na lura har yanzu baka san wace ce Salma ba ko? Salma wata yariya ce mai jiji da kai, ga girman kai,
sannan kuma ga nuna isa ga rashin kunya ga kyau ga ilimi amma sai dai ba ta cin nasara ko kin fi hakan ne abokina tashi mu je lallai sai na nuna maka ni mai nasara ce ta kare da sa'insa